Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel mai albarka wato Imran Tech Talk. Kamar dai yadda kuka sani dai sunana Imran Muhammad Sabiu. Ina fatan ‘yan uwa duk kuna cikin ƙoshin lafiya. Ina ma waɗanda suka yi min subscribing godiya, waɗanda ba su yi ba don Allah ina su YouTube su yi min subscribing domin samun bidiyoyinmu. Bidiyon da za mu yi a yau shine wato wani application ne wanda muka ga yana da amfani mu sanar da al'umma. Shi application ɗin wato ana amfani da shi ne wato a ga adadin amfanin da kai da wayarka a rana, wato adadin lokaci nawa ka kwashe kana amfani da ita, minti nawa ko awa nawa. Ga waɗansu wayoyin suna da abin nan ɗin system ɗin akan wayarsu ta setting, amma waɗansu ba su da shi. To mun samu application wanda ko baka da shi zaka iya sakawa a wayanka domin ka gani. Bari mu je Play Store domin nuna muku application ɗin. Yawwa, searching sunan application ɗin Action Dash. Action Dash. Yawwa gashi nan ma ya fito. Application ɗin yana da matuƙar amfani, ba ma kaɗai lokacin da notification ɗin da ya shigo a wayanka. Za ma ka iya seta notification na app da time, lokacin da zaka kwashe a cikin wani application. Kamar da kuke gani dai gashi nan ya nuno mana application, amma da yake mu muna da shi sai suka sa mana update. To ba updating ɗin shi za shiga cikin application ɗin. Kamar dai da kuke gani gashi nan mun shigo cikin application ɗin, ya sa mu sa wato shekara. Bari mu assuming mu sa 2009. Mun sa continue. Application ɗin dole sai ɗan sama da shekara, daga shekara 18 zuwa sama. To bari mu sa, let's say bari mu sa 2002. Kun ga har ya wuce. Muna yin abun nan, muna ba shi permission ne nan. Yauwa kamar dai yadda kuke gani gashi na application ɗin ya sa mana yau mun yi awa 5 da minti 10. Mun yi awa 5 da minti 10 na amfani da wayarmu, kamar yadda kuke gani. Gashi nan ya ce mana mun shiga nan da apps ɗin da muka shiga ne a yau. Mun shiga Screen Master, gashi nan mun yi awa 1 da minti 53. Gallery mun yi 55 minutes. Gashi nan Play it 24 minutes. Duk dai gashi nan. Shi kuma nan gurin wato application ɗin da muka shiga ne, shi kuma wajen ƙaruwar wannan wato notification ɗin da suka shigo a yau, notification 36 ne suka shigo a wayan nan gashi nan a sati ɗaya kenan notification. Nan gurin kuma wajen kwaɗan nan wato unlocking ɗin wayanmu da muka yi ne, adadin unlocks ɗin da muka yi ne. Kun ga mun buɗe wayanmu a sati so 518 ne, nan kuma a yau mun buɗe ta ne so 70.
daga awa ɗaya zuwa yanzu kuma sau tara muka buɗe ta. Nan amfanin shi kenan. Nan gurin kuma da kuke gani daga can sama, nan wajen setting ɗin abin nan, wajen setting ɗin application ɗin ne. Idan ka shiga za ka sassaita abubuwa. Nan kamar yadda kuke gani, nan gashi an ce theme, wato abin nan ɗin application ɗin kenan, ko in ce color ɗin application ɗin kenan. Nan a haske yake ko a duhu, to sai mu bar shi a haske. In kuma a duhu yake sai ka sa, in a duhu kake so. Yawwa, daga can ƙasa yawwa, kamar yadda muka ce muku dai, shi application ɗin za ka iya tsara wato adadin minti nawa kake so ka yi a cikin application. Da zarar mintukan nan sun cika, shi kenan application ɗin zai fito da kanshi, wato ba zai ƙara shigowa ba sai dai in ka canza. Bari misali videos, mu shiga videos sai mu saita. Yawwa, app usage limit, yawwa gashi nan adadin yadda kake so sai ka sa. In awa ɗaya ne gashi nan sai ka sa, in minti 5 ne sai ka sa. Sai in bar shi a minti 5, amma duk da cewa ba za mu tsaya har minti 5 muna ta bidiyo domin application time ɗin shi ya cika ba. Amma bari mu nuna muku yadda yake yi idan ya abin nan, idan lokaci ya cika. Za mu koma mu shiga ta cikin setting ɗin application ɗin ne domin mu nuna muku yadda yake yi idan lokacin shi ya cika, wato lokacin da ka kwasa na application ya cika. Daga nan can sama sai ka shiga setting, sai ka shiga wajen app usage enforcer ɗin nan. Yawwa, kamar idan ka shiga ka ga yadda zai riƙa nuna ma. Zai riƙa nuna ma ne kamar haka. Yan uwa, ina dai tuna muku da ku daure ku danna mana subscribing ga wanda ba su yi mana subscribing ba, sannan ku yi liking, ku yi sharing ɗin videos ina domin wasu su ƙaru. Mun gode. Ku ci gaba da kasancewa da Imran Tech 2. Mun gode.